Hafnur Hausa TV. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da daidai wannan lokaci mai albarka, fatan alkhairi ga rayuwarmu mai albarka. A cikin wannan bidiyo namu za ku ga halin da Kanawa suka shiga sakamakon yajin aikin a daidaita sahu a yau rana ta Litinin da suka shiga. Sai dai gwamnatin jihar ta yi kirarin cewa babu gudu babu ja da baya akan dokan nan ba da ta sa a jihar ga kowane mai a daidaita sahu. Amma sai dai hakan ya jawo Kanawa suna tattaka sayyadarsu zuwa wuraren ayyukansu kamar haka a cikin wannan bidiyo da za ku gani.